أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا ديا وتر رمضان hijira shekara ta 1442. muna farawa da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wutatu Abuja don ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma na wannan shekara din. Muna masu ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala da ya rayar da mu ya ba mu ikon shaida wannan wata mai albarka ba don wayenmu ko iyawanmu ba. Da yawa mun yi Ramadan da su shekara da ta gabata, amma bana Allah ta'ala ya kaddara za a yi babu su. Idan zan tuna, bana shine tafsirinmu na shekara na 6 a wannan masallacin. Mun yi a shekara ta 1441, mun yi da 40, mun yi da 39, mun yi da 38, mun yi da 37, wannan kuma ya zama da 42. So wannan kusan shine haduwar mu shekara na 6, Ramadan na 6 a wannan masallaci don yin tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. A shekara da ta gabata an yi tafsiri ne babu masu sauraron karatu a zahiri gaba da gaba, sai dai ga waɗanda suke bibiyan mu ta kafofin sadarwa daban-daban saboda annoba da aka samu kai na covid-19. Bana an samu saukin al'amari duk da dai cutar na nan, amma wannan bai hana mu taru don mu yi karatu ido na ganin ido ba. Wannan bi hakika ni'ima ce mai girman gaske. Mun gode wa Allah ta'ala da ya ba mu amincin da muke iya haduwa mu yi karatu ido na ganin ido. Karatun da muka yi bara Allah ya sani ba kwana daga ni sai aran ma muke karatun, sai mutum ɗaya ko biyu da ke naɗan karatun don su watsa al'umma. Ni dai kan karatun bai mun yadda na saba ba, saboda a ka'ida wanda suke gaban kasu ne aulawiyya. To amma sai mu zo mu zauna haka kawai abin kaban wani abin nan. To amma kuma idan ka duba adadin masu bibiya ta wasu kafofi, sai ka ga adadin su ninkin ba ninkin ya fi ma wanda suke zuwa gaba da gaba su je karatu. To wannan kuma shine wani bangare da zai kuma dan sauya ya raidar. So mun yi ta addu'a bare da cewa Allah ta'ala ya bamu lokacin da zamu iya haduwa mu yi karatu a cikin jama'a. To Allah ya amsa addu'ar mu ta bara, ga bana mun hadu. Wannan cuta annoba Allah ya nuna mana ta. Waɗanda suka rasu a ciki da imani Allah ya karbe su a matsayin bayin da suka yi shahada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kuma kare mu daga dukkan wata annoba.
muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare gaba kamar yadda aka saba gabanin fara karatu wani lokacin akwai list na kafofin sadarwa akwai listin hannunka akan fara da shi to ai da shi ya dace a fara ina yake kawo soft copy din inda kana da shi saboda farawa da shirin yana da muhimmanci ga waɗanda suke bibiya daga nesa su sani zai budu wannan wayar kore ta injiniyoyi ne haka na ga wani buduwan nata wani aiki ne na daban a bisa ga list da ya bada a yanzu an samu kafofin sadarwa rediyo da talabijin banda na social media da za su isar da karatu da al'umma guda 44 guda 44 aka samu 50 da ne ma? to dai babbar magana to guda 50 ne ma a ce to saboda kada ya fi lokaci zan bi su a gaggauce kuma in an faɗa akan faɗi wanda suka ɗauki nauyi ɗin duk da da yawa ba sa so a bayyana sunansu to ba su muna bayyana don su roki a bayyana ba ne muna bayyanawa ne don mu faɗaitar da wasu su yi kuma na biyu don a toshe ƙofar ɓarna in ba haka ban lokaci karatun guda ɗaya ne sai wasu mutane uku su biya shi a kafa guda ɗaya amma idan mutum ya ji wani ya riga ya biya to ko da an samu gura gurbin mutane ba su iya cutarsa ta bangaren karban kudin sau biyu ko sau uku ba wannan yakan toshe kofa ta barna kuma wannan ya faru experience ta na fahimci haka na farko wanda ya dauki nauyin kafofi guda bakwai akwai Alhaji Ibrahim Bagudu Allah ya saka masa da alheri akwai NTA Bauchi Channel 9 TV daga 10 zuwa 11 na dare akwai NTA Birnin Kebbi wannan garinsa kenan Channel 39 TV daga 8 zuwa 9 na dare akwai FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na dare akwai Vision FM Abuja daga 10 zuwa 11 na safe akwai Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare akwai Equity FM 103.5 Birnin Kebbi daga 3 zuwa 4 na yamma akwai Vision FM 92.9 Birnin Kebbi daga 11 zuwa 12 na dare Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna sai kuma kafofin sadarwa na watsa labarai daga na 8 zuwa na 15 malam Kashifu Ino Abdullahi ya dauki nauyi Allah ya biya shi da gidan aljanna shi ma akwai na 8 ke da radio FM 95.5 Hadeja 7 zuwa 8 na dare akwai Sawaba FM radio Hadeja daga 9 zuwa 10 na safe akwai Freedom Radio FM Dutse daga 3 zuwa 4 na yamma akwai Rahama TV satellite station daga 9 zuwa 10 na dare akwai Radio Jigawa Dutse daga 8 zuwa 9 na dare akwai Community FM Hadeja daga 11 zuwa 12 na hantsi akwai Jigawa TV JTV Dutse daga 7 zuwa 8 na dare akwai Abinci Radio Kano daga 9 zuwa 10 na dare Allah ya biya da gidan aljanna sai kafa na 16 17 18 wanda ya dauki nauyi akwai Alhaji Shehu Abubakar Allah ya tsunduma ta aljanna na 16 kenan akwai NTA Gombe daga 10 zuwa 11 na dare GMC Radio FM daga 91.9 Gombe daga 7 zuwa 8 na safe akwai NTA Kaduna daga 2 zuwa 3 na rana Allah ya biya shi da gidan aljanna akwai Alhaji Muhammad Dalladi shi ma Allah ya biya shi da gidan aljanna ya dauki nauyin na 19 da na 20 na 19 shine Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare akwai Unity FM Jos daga karfe 9 da rabi zuwa 10 da rabi na dare sai wani bawan Allah da duwayo na ya boye sunansa kuma kai baka nemo mun ba a to ne sai ka gaya mini ya dauki Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare ya dauki Vision FM Gombe daga 4 zuwa 5 na yamma shine na 21 da 22 sai Alhaji Habu Mu'azu Allah ya biya shi ma da gidan aljanna dukkan wannan dan ambata a baya Allah ya tsunduma su aljanna shi kuma ya dauki Progress Radio na Gombe FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare sai Alhaji Muhammad Ahmad Wali baradan jama'are shi ma Allah ya biya shi da gidan aljanna ya dauki nauyin na 24 BRC Community FM 89.5 jama'are Bauchi daga 7 zuwa 8 na dare
sai alhaji abdul dola Allah ya biya shi da gidan aljanna ya ɗauki fombina sm yola fm daga karfe 10 zuwa 11 na hantsi, sai na 26 da 27 wanda ya ɗauki nauyi alhaji lawal shehu talhat duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Ya ɗauki queen fm zaria daga 5 zuwa 6 na yamma, ya ɗauki nta zaria kaduna daga 3 zuwa 4 na yamma, sai wani bawan Allah shi ma ya ɗauki na 28 da 29 shi ne brtv maiduguri tv station daga 9 zuwa 10 na dare da brtv radio fm maiduguri daga 9 zuwa 10 na dare. Sai kuma hukumar gudanarwa na gaskiya tv a ghana kenan shine na 30 sun ɗauki nauyi a gaskiya tv satellite station ghana daga 8 zuwa 9 na dare. Sai alhaji dr ahmad tijjani ramalan ya ɗauki nauyin na 31 liberty radio fm 103.3 abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Sai hukumar gudanarwa na wisal hausa tv sun ɗauki nauyin na 32 shine a wisal hausa tv daga 6 zuwa 7 na yamma. Sai sheikh ridwan all tafo kuma sigana ya ɗauki nauyin na 33 alhaji a shi ne alfa rediyo kuma su gana wanda za a yi layi da kuma wanda za a rika sawa 11 zuwa 12 na hantsi. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Sai na 35 zuwa na 45 guda 10 wanda ya ɗauki nauyi kamar yadda aka saba shi ne alhaji ibrahim gerawa oil mills ya ɗauki nauyin guda 10 daga rediyo kano am 729 daga 12 zuwa karfe 1 na dare. Sai rediyo kano fm 89.3 daga 12 zuwa 1 na dare. Sai freedom radio kano daga 11 zuwa 12 na rana. Sai jalla radio fm 98.1 daga 10 zuwa 11 na dare. Sai rahama radio kano daga 9 zuwa 10 na dare. Sai arewa radio fm 93.1 daga 8 zuwa 9 na dare. Sai pyramid radio fm daga 7 zuwa 8 na dare. Sai dala radio kano fm 88.5 daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai express radio kano fm 90.3 daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai artv kano daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai artv radio kano fm daga 4 zuwa 5. wannan shine na 45. Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Sai injiniya ibrahim yakub unguru ya dauki nauyin na 46 da 47. 46 shine tozali tv station abuja star time daga 10 zuwa 11. akwai maimaici 2 zuwa 3. akwai ybc radio fm 89.5 da maturu daga 8 da minti 10 zuwa 9 da minti 10 na dare. Allah ya biya shi da gidan aljanna. akwai dr musa babayo kalban katagun ya dauki nauyin na 48 shine batv channel 66 bauchi daga 10 zuwa 11 na dare. Sai wata baiwar Allah daga jalungwa ta dauki nauyin na 49 radio am hotel yola adamawa state daga 11 zuwa 12 na dare. sai na 50 wanda ya dauki nauyi Alhaji Garba Umar Dutsen Mari ya dauki nauyin Kebbi State Radio AM 945 daga 7 da minti 10 na safe zuwa 7 da minti 40 na safe minti 30 kenan wannan. Waɗanda suka ɗauki nauyi duka Allah ya mana tarayya da su a gidan aljanna. Allah kuma ya sa karantarwa ya zama mai amfani gaba daya. Kuma abin sha'awa da nake fahimta ga waɗanda na san su a cikin listin na akwai wanda ban san su ba. Waɗanda na sani na san akwai waɗanda hidimar da suke a wannan na kafofin sadarwa abin da suke wajen ciyarwa ya ninka wannan sau 10 ko 20. A cikin su akwai wanda ba zai so na faɗa ba. Na san a kowace rana sunansa yana cikin wanda ya ɗauki nauyi a nan hidima. A kowace rana na san yakan yi providing abinci na mabukata mutum 4,000 zuwa 5,000 a duwayewan gari. A duwayewan gari waɗanda ni na sani banda abubuwan da ni ban sani ba. Waɗanda ban sani ba lokaci sai na gamu da wasu ce da Allah a mana godiya zuwa wajen wani. To irin wannan suna nan da yawa. Wannan ɗin ma ba shi ya gaya min ba. Dole na sani ta hanyoyin waɗanda suke raba taimakon da wanda suke haɗa list. Tukunna wani amma ba haka ba a ma sani da. So wannan shine abin sha'awa.
shine in za mu yi aikin alheri kar mu takaita a wuri daya. Aran ma zai zo ya ja baki, idan yana da hali zai sai dibino kwano ɗaya ba wa mabukata su yi buɗe baki. Idan ya samu buhun shiga guda ɗaya zai auna kwano 10 ya ba da sadaka. To haka ake aikin alheri, kar mutum ya takaita ga guda ɗaya don ba mu san me za mu yi Allah ta'ala ya mana rahama ba. Dole mu yi ta lalume a cikin a cikin haske, har wata ran mu danki abin da za mu dace da dalilin wannan sai Allah ta'ala ya mana rahama. To shi yasa ba a sakewa akan aiki na alheri. In ba haka ba ai muna da hidima biyewa da za ta hana mu zo nan mu zauna mu ce qala Allahu qala Rasulullah, amma ba mu taba denawa ba. A kowane hali sai mun takura lokacin cikin tabbata Allah mun zo mun zauna mun karanta, don ba mu san a cikin dukkan ayyukan da muke yi wanne ne Allah zai kalle mu da idon rahama ya gafarta mana dalilinsa ba. Kuma daga cikin muhimman ayyuka a wurin Allah shine akwai karantar da addini. A zauna a karantar da mutane a ce Allah ya ce, annabi ya ce, a cikin mafi darajar ayyuka a duk duniya, wannan iya cikin as-sabiqun al-awwaluna. Shi yasa priority da aulawiyya namu da muhimmancin sai sa a kowane hali mukan daure sai an zo an karantar da ikon Allah, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya sa karantarwa din ya zama karɓaɓɓe ne a wurinsa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna cikin watan Ramadana yau darasi na farko. A ina muka tsaya a ramma? Waye ne gabanin a ramma? Wani ya tuna mana da ka tafi gwanar a ramma ko? A ɗanyi haƙuri. Aya ta 252 shi ne wanda aka tsaya a kai ko? A kan za a tashi a ta nawa? Za a tashi a aya ta 253. Aran ma shi ne alkali, ka amince da haka? To aran ma ya yi alkalanci ya ce shi ke nan an ba ku hukunci. To tun da haka ne kun dace. Muna cikin sura ta biyu a cikin jerin gwadon surorin ƙur'ani daga sama, wato suratul baqara. Kuma wannan shine kamar da fara tafsiri shekara na 6 a wannan a cikin qur'ani a wannan masallaci din mun yi fatiha kuma mun yi baqara aya 252 a cikin shekara 5. Yau shekara ta 6 zamu tashi akan aya ta 253. Fatan mu Allah ya karba. Kuma gabanin nan ina aiki da damar na taya mu murna na zuwan watan Ramadan. Zuwan watan Ramadan alkhairi ne mai girma da ke bukatan a rika taya musulmai murna na zuwan wannan wata mai albarka. So da haka ina taya mu murna, ina mana fatan alkhairi, ina mana bushara da zuwan watan Ramadan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa yace atakum shahrun mubarakun wa fi riwayatin atakum Ramadan shahrun mubarakun yughlaqu fihi abwabun niran wa yuftahu fihi abwabul janna wa sufidatish shayatin. Kamar yadda hadisi yazo cikin sahihun nasa'i hadisi na 2105 yana cewa sai yazo ya samu sahabbai an ga wata sai ce ya zo muku mai albarka watan Ramadan, wata mai albarka ya zo muku wanda a cikin sa ake wangala kofofin aljanna. Bi ma'ana shiga aljanna yana da sauki a watan Ramadan fiye da kowane wata. Ana kuma kulle kofofin wuta, babu wani wata da wuta shiga wuta ke da wahala irin watan Ramadana. Shi yasa idan kaga mutum a watan Ramadan iya sabon Allah, bayan an daura shedanu, malamai suka ce to shi ma shaydanul insi ne, shi ma a cikin mutane shedan ne, amma shaydanul jinni Allah ta'ala yana daure mana su. Wasu fidati shayatin. Kuma a cikin wannan wata akwai dare ɗaya wanda yake albarkarsa ya fi watanni 1000. Annabi sun sai ce duk wanda aka haramta masa albarka da alherin da ke wannan wata da wannan dare din to an haramta masa dukkan alheri an haramta wa mutum. So wajibi ne mu yi kokari da kada a haramta mana alherin da ke cikin wannan wata mai albarka. Mafu bai baya ga wannan kuma mu sani cewa wata na Ramadana ba yadda muka saba a al'ada wai azumi shine kamewa daga ci da sha da mu'amala da iyali ba. A'a, azumi sai an kame daga abin da baki ke fada, ido ke kallo, kunne ke ji. Duk wannan ya shiga cikin azumi. Kamar yadda muka sani hadisi ingantacce ya ce inna siyam laysa min al-akli wash-shurb, innama siyam min al-laghwi war-rafath.
hadisi ne cikin sahihul mawarid hadisi na 741 cewa shi azumi ba wai kamewa ne kawai daga ci da sha kadai ba a'a bayan su sai an kame daga allahu dukkan yashashiyar magana ba kai ba zagi ba kai ba cin mutuncin wani ba kai ba yi wa wani kazafi ba kai ba duwa da nagon ba aikin mai azumi ba ne yasa in wani ma maka kace masa a ni ina azumi kawai in ni sa'iban aini mai azumi ne in yace a shi ma yana azumi sai to ni dai ban sani ba ina maka magana akan nawa ne ni dai ina azumi don haka hakikanin ma'anar azumi sai mun kame dukkan gabanmu daga dukkan wani nau'i na sabon Allah subhanahu wata'ala bal ma su ne muhimmai din fiye da kamewa daga ci da sha saboda me saboda hakikanin azumi da mun amana tarbiyya ce tarbiyyar nan ba ta takaitu akan kamewa da ci da sha ba tarbiyyar ta kai zuwa ga tarbiyyar ido tarbiyyar kunne tarbiyyar baki tarbiyyar hannu haka tarbiyyar kafa mafhum tayyib Allah ta'ala ya samu wani lafiya so muna cikin suratul baqara insha Allah ta'ala bara mun tsaya a aya ta 252 yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan aya ta 253 zuwa inda Allah ta'ala ya kaddara za mu tsaya na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون جزاكم الله خيرا aran ma idan yana karanta Qur'ani yana tuna mini da Sheikh Mahmud Khalil Qusari rahmatullahi alaihi muryar ta aran ma ne amma in ka kula za ka ga akwai mix da karatun Sheikh Mahmud Khalil Qusari ana ta'assartu bihi jiddan na tasirantu da shi musamman wajen kaunar karatunsa Sheikh Mahmud Khalil Qusari rahmatullahi alaihi ana ta'assartu bihi jiddan a dai zamani na yanzu ban san baya ba a dai wannan generation waɗanda Allah ya sa muka ji muryarsu ko muka rayu da su a dai duniya ban san wanda ya fi shi ya karanta ƙwar'ani ba in arama yana da wanda ya fi shi sai in sani arama ya ce shi ma shi ne nasa a duniya mun yi manyan mashhuran karatun ƙwar'ani a duniya akwai Sheikh Mustapha Ismail ya rasu wajen akalla shekara kusan 40 akwai Sheikh Siddiq Manshawi shi ma ya rasu tun 1969 don ba yanzu ba ne shi ma kaga rasuwarsa sama da shekara 52 zuwa da 3 akwai Sheikh Abdul Basit Abdul Samad akwai Sheikh Khalil Mahmud Qusari akwai Sheikh Mahmud Aliyul Banna waɗannan su ake kiransu a wannan generation su ne wai
turakun ƙur'ani na zamanin su ne turaku. Sheikh Kusari shi ya fara karanta ƙur'ani da aka yi recording complete set a ƙur'ani a cassette, a ce an karanta set na ƙur'ani shi ya fara yi a duniya. So da haka su arama da suke mana yanzu suna koyi da waɗanda suka rigaye su ne, shi ya fara yin wannan. Waɗannan su ake kiransu turakun ƙur'ani na wannan zamani din, musamman in ka san ka'idar karatu kuma da kira'ad da Allah ya musu baiwa da shi na su canja daga wannan karatu zuwa wannan karatu, daga wannan karatu zuwa wannan karatu. Allah ta'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyautata namu bayan nasu duka sun rasu. Na'am, Allah ta'ala ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni, faddalna mun fifita ba'dahum sashin su ala ba'din akan sashi, minhum daga cikin su man kallama Allah, akwai wanda Allah ta'ala ya masa magana kalimullah kenan, wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce kuma an ya ɗaukaka sashin wasu a cikin su akan daraja wani ya fi wani daraja. Wa ataina, mun ba wa Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba wa Isa dan Maryam, Isa alaihi salatu wassalam dan Maryama, al-ayat al-bayyinat, ayoyi bayyanannu. Wa ayyadnahu, muka karfafe shi bi ruhil qudus, da wannan rai wanda yake mai daraja mai tsarki. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalal ladina min ba'dihim min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, da Allah ya so waɗanda suka yi yaƙi a bayansu da ba su yi yaƙi ba bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, walakin ikhtalafu, sai dai sun yi ta yawan saɓani da bai da asali. Faminhum, daga cikinsu aka samu wasu man amana, wanda suka yi imani da Allah, wa minhum, daga cikinsu man kafar, wasu suka kafurce. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yaƙi ba, walakin Allah, sai dai Allah yaf'alu, yana aikata ma yuridu, abin da ya so ne. Wannan aya tana karantar da mu manya-manyan darussa. Daga cikin manyan darussa da take karantar da mu shine duk ababen da Allah ya halitta a duniya wani yafi wani daraja. Duk abin da Allah ya halitta a duniya wani yafi wani daraja. Na biyu, a cikin manzanni da Allah ya turo bayyana mana, wasu ma sun fi wasu a cikin su daraja. Baya ga wannan sai babu misalan wasu manzanni da Allah ya ba su wasu irin mu'jizozi. Waɗannan mu'jizozi don su zama darasi ne gare mu, na mu gane cewa lalle waɗannan annabawa ba annabawan zuki ta mallaba ne, annabawa ne na gaskiya, don abun da suke yi gama garin ɗan adam da ba annabi ba manzo bai sai aikata su ba. Sai kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk da matsayin annaba da manzanni suna neman taimakon Allah, suna neman a kawo musu ɗauki, shi yasa Allah ya ce sai muka kawo musu ɗauki muka taimake su. Kuma Allah ya bayyana siffar mutane, ba za a taɓa yi wa duk duniya ya zama fahimtar mu ɗaya ba ne. Wani zai yadda akwai Allah, wani ba zai yadda ba, wani zai yadda akwai Allah ɗin amma fahimtarsa daban, wani kuma fahimtarsa daban. Shi yasa Allah ya ce mutane ba su zama tsari iri ɗaya. Duk wannan da ƙarshe Allah ya ce yana aikata abin da yake so ne, wato Allah ba kowa ya zaɓi abin da yake so, sai an je lahira ya saka wa kowa bisa ga yadda ya dace da kuma kyan niyyarsa. Allah ya sa mu dace ya kuma kyautata niyoyinmu. Allah ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni. Asali kalmar tilka ismul ishara ne, wato sunan nuni ka ce wancan. Amma in ka ce tilka wancan, a larabci iya ishara ga mace ce. Idan namiji ne sai ka ce me zaka ko zalika, kamar aya ta 2 a Bakara, zalikal kitabu, wancan littafin, kaga littafi namiji ne sai aka ce zalika. Anan tilkar rusul, su manzanni, akwai mace a cikin manzanni, amma sai aka ce waɗancan manzanni, kuma aka yi nuni da ishara na mata. Menene dalili? Amsa na wurin malaman nahwu. In ka ce a ka'idar larabci kalmar ar-rusul su ne manzanni guda ɗaya, sai a ce me ar-rasulu, ko a ce al-mursal. Allah kuma huwal mursil, mu kuma al-mursaluna ilayhim. Allah shine al-mursil, wanda ya aiko. Annabin da ya aika shine al-mursal, shine ismul maf'ul. Wanda kuma aka aiko gare mu ne wanda aka aiko al-mursal ilayhim. Sannan littafin kuma shine al-mursal bihi, wanda aka yi aike da shi. So kaga anan guda dai ar-rasul aw al-mursal, jam'i sai a ce ar-rusul, ko kuma me
in ka ce ar-rusul ya zama jam'u taksir. su a ka'idar larabci jam'u taksir wanda yake ba jam'ul muannath salim ba jam'u muzakkar salim ba, jam'u taksir. Jam'u taksir shine jam'i da aka yi da aka karya surar asali a asalin mufradin kalma da. So da kan kace ar-rasul sai kace ar-rusul ai kaga an canza siffar asalin kalma. To duk abin da yazo a jam'u taksir ya halatta ayi isharar sa ga mace. Yanzu kace mala'ika din kace al-mala'ika zaka yi cewa ja'atil mala'ikatu a larabci yayi. Saboda me? Saboda al-mala'ikatu ya zama menene? Jam'u taksir ne. Zaka yi cewa ja'atil mala'ika. Zaka yi cewa haka za ka yi daukan ko da jam'u mu'annath salim ne yana iya zuwa da mufradi. Za ka yi cewa misali ja'atis sahabatu a larabci yayi, ja'as sahaba yayi, ja'al mala'ikatu a larabci yayi, kace ja'atil mala'ika yayi, in kace ja'a arabiyyun yayi, in kace ja'atil arabiyyun yayi, saboda arabiyyun jam'i ne. Qalatil arabu ai kaga ba ce qalal arabu sai kace qal saboda me? Saboda jam'u taksir ne. So a ka'ida ya zo da tilkar rusul saboda me? Saboda ar-rusul jam'u taksir ne. To ya halatta ayi nuni gare shi da siffar mace, shi za aka ce tilkar rusul. Me yasa aka ce waɗancan? Saboda dukkaninsu sun wuce ake ba mu labarin su. Ko mun rayu da su. Annabawa da Allah ya kira mana a Qur'ani guda 20 da nawa? Da biyar alal aqalli. Akwai wanda muka rayu da su? Babu wanda muka rayu da su. So kula ga wannan tunda duka sun wuce sai aka ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni faddalna ba'dahum ala ba'd, shine ja'alna ba'dahum afdal min ba'd min adadil atba war risala wal maqam, ta bangaren adadin mabiya, ta bangaren risalar da aka basu, ta bangaren mu'jizozin da Allah ya basu, da bangaren matsayin da Allah ya basu. Wasu su sun fi wasu. Wannan abin da ke bayyana mana shine duk duniya ba a taba zama iri ɗaya ba, dole wani ya fi wani. Amma idan Allah ya ɗaukaka kan wani, karka ɗauka wayanka ne ko daraja ya sa ka fi shi. Yanzu wani iya da direba, idan direban sa ya kama shi haka ya rike, tsakani da Allah sai dai bayan gida ba haya a wannan sa bai sai ya kwace ba. Kaga in kuɗi yake ba da arziki, da inda ƙarfi ka yake ba da kuɗi, ai da direban ya fi shi kuɗi. Amma sai shi Allah ya ba shi kudin bai ba wa direban ba shi yake tuka shi. Mafhum? Tayyib, shi sa ɗaukaka mutum idan aka yi ba iya nufin ya fi kowa ba ne. Iya nufin Allah ya yi ne don ya jarraba shi. Shi sa ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma hatta a cikin mutane da manzanni duka haka ne. A cikin mutane Allah ta'ala yakan zabi wasu. Sai ya mai da wasu daga cikin musulmai muminai, wasu muminai muhsinai, wasu muhsinai su zama manzanni. Hatta a cikin mala'iku Allah ta'ala yana zaba, a cikin mutane yana zaba, a cikin mala'iku yana me? Yana zaben manzanninsa. Har ma dai man aya kai? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha sami'un basir. Allahu yastafi, Allah yace yana zaba minal mala'ikati daga cikin mala'iku rusulan manzanni wa minan nas a cikin mutane ma yana zaba. Wannan cikin suratul hajj kenan aya ta 75. Allah yana zaba a cikin mala'iku ya maida wasu daraja su tafi wasu, a manzanni wasu tafi wasu. Ya tabbata a sunna darajar mala'ika Jibril tafi dukkan sauran mala'iku. Babu mai darajar mala'ika Jibril. Mafhum? Tayyib. Don haka a cikin su Allah yakan ɗaukaka wani akan wani. A cikin mutane haka ne, a cikin manzanni ma haka ne. Ko aji ɗaya kuke sai Allah ya ɗaukaka wani akan wani. Ko da matsayin ku ɗaya ne sai Allah ya ɗaukaka wani a cikin naku akan saura din. Ko aji ka shiga sai ga ji akwai class rep. Shi yake kula da ajin. Idan kai latti sai ka zo ka same shi ana hada attendance da Allah ya hakuri, kuma colleague ɗinka ne tare kuke karatun. Amma tun da shi yake rubuta suna lokaci sai ka mar fadanci. In ba haka ba sai maka sunanka cikin wanda ba su zo ba, kuma bai fi ka da kuma ba, dukkaninku ajin kuɗe ne. To haka sunnar Allah take. In kun haɗu a cikin mota tafiya ɗaya kuke abokane, ku hudu ko ku biyar, ɗaya ke tuka ku, a lokacin wannan ɗayan yana da daraja a kanku, yana rike da stiyari. In ba Allah ya kare ba sai sa ku a hatsari in ya ga dama. To a lokacin shugaba ne.
shi yasa ko musu ba a so kai da direban ka bari sai kun sauka minhum daga cikin su man kallama Allah akwai wanda Allah ya masa magana. Wane ne Allah ya masa magana? Wanda ya fi shahara shine annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya kira sunansa a Qur'ani akalla sau nawa? Na'am? Sau nawa? Wannawa? Bai kai haka ba. To na ba ku assignment amma bai kai ba. Na? 100 da? 100 na 20 da nawa? 24 to aiko a cikin bakara akwai 13. Ya ce 134. Kun amince? A to in kace baka yadda ba ko sai ka kawo hujja. A magana mafi inganci sunansa ya zo 136 a Qur'ani. Shine ake kiransa kalimullah. Annabi Musa alaihi salam shine kalimullah, minhum man kallama Allah. Ya fi shi yasa ba shi ke cewa Musa kallamu. Wannan kalimullah din shine wai Musa kallamu. Saboda wannan daukaka ce. Saboda hatta cikin manzannin ba kowa Allah ya magana da shi ba. Amma annabi Muhammad ma fa kalimullah ne. Shi ma ya tabbata a sunna. Ayin ka duba hadisin Isra'i da Mi'raji aya ta farko a cikin Isra'i. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ai yaje sama ta 1 ta 2 ta 3 ya hada annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Idris, ya je wajen Allah kuma Allah masa magana. A magana mafi inganci. So da haka shi ma ya ji maganar Allah. So da haka annabi Musa shi fi shahara da dai kalimullah wanda Allah ta'ala yake magana da shi a lokuta da dama kuma kai tsaye kan yi magana da shi subhanahu wata'ala. Wannan misali ne na Allah ya ɗaukaka darajar wasu manzanni akan wasu. Shine tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai wanda darajar ta ɗaukaka darajarsa har Allah ta'ala ya masa magana. Allah yana magana da shi kai tsaye. Yanzu idan aka ce sarkin garin ku kai tsaye kake zuwa wurin sa ba shamaki ai daraja ce. Ce sa wanda yake zuwa wajen shugaba ya kai sako ya fito da amsa, ko da darajarsa a matsayi bata kai taka ba wani lokaci iya da gatan da kai baka da shi. Saboda mai saboda rashin shamaki tsakaninsa da shugabanka ko wani abin da ya kama da haka. To shi annabi Musa kai tsaye Allah ta'ala yake magana da shi. Baya ga wannan wa rafa'a ba'dahum darajat, a cikin su kuma Allah ya dauka darajar wasu. Bayan wani na magana da Allah to akwai wanda Allah ya ba su ƙarin darajoji. Su ne waɗanda magana mafi inganci guda 5 waɗanda ake gani su ne suka fi kowane annabi daraja. Arama za ka yi kamana ko da misali a Qur'ani? وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنكَ وَمِن نُّوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُم مِّيثَاقًا غَلِيظًا شَرَعَ لَكُم مِّنَ الدِّينِ مَا وَصَّىٰ بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ وَعِيسَىٰ أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ. Jazakumullahu khaira. Aya ta farko wa iz akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka, wata sura kenan? Suratul Ahzab aya ta nawa? Zai zama aya ta 7. Wa iz akhadna, kaga lokacin da muka karba muka damka mithaqahum na manzannin. Wa minka sai Allah ya ce da kai, wane ne kai din? Annabi Muhammad da shi ake magana. Wa minka da kai. Wa min nuhin da annabi Nuh, da sai kuma wa Ibrahim, annabi Ibrahim, sai wa Musa wa Isa. Kaga wadannan guda 5 sune ulul azm, sune kuma aka maimaita a aya ta 2 da ka shar'a lakum min ad-din ma wasabihi Nuhan. Wannan zai zama wata sura ita
zai zama cikin suratul shura aya ta 13. Shar'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta gare ku daga addini ma wasa bihi nuhan, abinda aka yi wasiya da shi ga annabi nuh, wallazi auhayna ilayka ko wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa, wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa ibn maryam ko kaga guda biyar. shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka annabi muhammad wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa ibn maryam an aqimu dina wala tadafarraqu. kaga wadannan guda biyar sune ulul azmi. duk sauran manzanni darajar su bai kai wadannan guda biyar ba. annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ibrahim, annabi musa, annabi isa, annabi nuh. a cikin manzannin waɗannan guda biyar sun fi kowa daraja, su ne ulul azmi minar rusul. wato a manzannin su suka fi kowa ɗamara, wato darajar farko su Allah ta'ala ya bawa. duk wani mutum ma da ya samu ɗaukaka a manzanni din, to bayan waɗannan guda biyar ne. shi sa Allah ta'ala ya ware su, shine wa rafa'a ba'dakum darajat. hatta a daraja wasu sun fi wasu daraja. ai in an je filin kiyama kuma gaba ɗaya annabi Muhammad shine shugaban nasu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi kadai zai iya zuwa gaba ga Allah ya roƙa mana ceto. ce sa a ka'ida idan ka fahimci addini baka hasara da wanda Allah ya daukaka. yanzu duk yadda kai ba za ka raba arama da tilawar Qur'anin nan ba da za ka yi kokace ta to haka Allah yake. shi Allah idan yi abu ba a iya challenging ɗinsa. duk abin da ya yi ko a karɓa ko a imani ko a ɓata lokaci, amma abin da Allah ya hukunta ba mai iya kalubalantar Allah. kuma ba za a taɓa zama haka a duniya ba, dole sai an tashi wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. haka duniya ta fara, haka za ta kare. kuma duk matsayin da ka kai ɗin sai ka ga akwai wanda ya fi ka. sai kana ga wane babba ne, sai ka je wani taro sai ga babban ashe ɗan ƙarami ne. saboda mai, saboda kowane wuri da inda darajar take. mafu tsayi don haka an ɗaukaka wasu akan daraja, wasu sun fi wasu daraja. Allah ta'ala ya ce wa ataina isa ibn maryam albayyinat, mun ba wa isa dan maryam albayyinat. kalmar wa ataina isa, kaga wa ataina fi'il ne, sannan wa fa'il na din shine matsayin fa'ili din. isa ibn maryama shine al-maf'ulul awwal. albayyinat wannan kaga an kira me, an kira sifa ba kira al-mawsuf ba. sai muqaddara wa ataina isa ibn maryama al-ayat al-bayyinat. so sai zama al-ayat al-bayyinat, zaka al-ayat shine muqaddar. wa ataina isa ibn maryama al-bayyinat, wa ataina isa ibn maryama al-ayat al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. sai muka ba wa isa dan maryam. shi sa Allah ta'ala ya bayyana mana ayoyi da yawa a Qur'ani cewa shi ya aiki annabi Isa, kuma yace manzo ne, kuma zuwa ga waye yake shi? zuwa ga banu Isra'ila. shi manzo ne zuwa ga banu Isra'ila. Isa alaihi salam manzo ne ga waye? banu Isra'ila, kuma yana cikin annabawa biyar da suka fi kowa daraja a duniya. kuma Allah ta'ala ya bayyana mana irin ayoyin da ya bashi. har ma zai ba misali ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم. ساكت. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. جزاكم الله خيرا. wannan sura Ali Imran aya ta 49. sai dai mu'jizan Qur'ani. akwai kalma ɗaya da ban nutsu da yadda aran mai karanta ta daga farkon ayan iya farkon aran mai saki
daga farko ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة بآية jazakumullahu khairan mu'jizan qur'ani ne hankali na bai wurin amma da yace bi bayyinatin din nan sanda na ji jini na ya dan motsa kuma shi yana karanta abu mamaki bai nutsu da abin da ya karanta ba a daidai wurin jikinsa yayi sanyi amma da ya gagara gane me matsala wannan shine mu'jiza ta qur'ani wannan cikin Ali Imran aya ta 49 Allah ya bayyana mana da yace wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat ya bayyana mana ayoyin da ba annabi Isa wa rasulan ila bani Isra'ila manzo ga banu Isra'ila anni qad ji'tukum yace nazo muku bi ayatin min rabbikum da ayoyi daga wajen mahalicinku ga irin mu'jizozi ayat sune mu'jizat wato ga mu'jizozin da Allah ya ba annabi Isa bi ayatin min rabbikum na farko anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati tsairi ina daukan tabo sai ya suranta siffar tsuntsu sai ya yi tsuntsu da tabo kuma sai ya hura wa tsuntsun nan rai fa anfuku fihi fa yakunu tsairan bi iznillah kaga ba da izinin sa bane da izinin Allah yake yi shi annabi ne manzo amma abun da yake na kera tsuntsu ya hura masa da sai ce bi iznillah da izinin Allah ne to kaga wannan mu'jiza ce ta Isa alaihi salam inni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati tayr fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah wa ubrihu al-akmaha wanda aka haife shi a makanta da makanta yazo duniya annabi Isa yana iya warkar da shi idan sai gani wal abrasa wanda aka haifa da kuturta ko wani ciwo da ya kama da wannan irin na kora don aka zo wajen annabi Isa take sai warkar da shi amma da me shi ma bi iznillah din ne sai da izinin Allah izinin Allah sannan me yana iya fara yadda matattu ma da izinin Allah sannan wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum idan annabi Isa yazo ya kalli cikin arama zai faɗi da me yi sahur zai ce arama ka cika za a sahur kai mai tafsiri kai kuma cikin ka kaza ne ba sai na faɗa ba ko sai mu yi malam mai kawaidi wa sirru fi ma yusarru fihi so idan yazo shi sai ya ce to wanda ka ci kaza duk nan sai ya ga kowa mai ci gashi dan ga alamar naka ya dan nike ma ga amma ga abin da ya saura a cikin naka ga alama ga dan alamar masara wani ga dan dibino a ciki haka zai fada kai ka sha kunu ga dan burbudin kunun a hanjinka duk yana wannan kaga ina ne sai tuna mutane asiri sai ka zo kai gaye ka zana sai ce ga dumame a cikin ai aiki ya jika kuma wa matar da khairu na fi buyutikum ba fa nan ya kare ba abinda ka boye a sto sai ya fada ya ce sto dan kawa ne kai akwai shinkafa wajen kwano 3 da ya saura wanda kuma wajen buhu 13 ne amma fa makwabcinka buhu 1 ne ma'ana sa ba za ka kara masa ba shi kuma wancan ko kwano da ya bayar da shi to ba anan ba abinda ka boye a gida ma zai fada so a yanzu malamai suka je sai ka ce zai fada abinda ke account ɗinka balance account ɗin aran ma a banki kaza ne duka waɗannan mu'ujizat ne da Allah ta'ala ya ba annabi Isa dan me dan yaje wajen jama'ar su gane in sun ganshi da hannu biyu kafa biyu ido biyu kunne biyu su gane bayan nan fa Allah ba shi wani abin da yafi karfin su ya zama gama gari mafhum ya zama gagara ba dau to su ne mu'ujizozin da Allah yake ba wa manzanni sai ku gansu yanayin halittar su irin taku ne amma in suka wani abin yafi karfin ku bahaushe ce wata miyar sai a makwabta wata kuma ta ma fi karfin makwabta sannan Allah ta'ala ya bayyana wannan sai ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus sai muka karfafe shi bi ruhil qudus kalmar ruh mudafun ne al-qudus mudafun ilayhi ruhul qudus kalmar ruh shine rai al-qudus kuma wanda yake mai tsarki al-qudus rai wanda yake mai tsarki rai mai tsarki a qur'anance arama zaka yi neman aya قل نزله روح القدس من ربك بالحق
بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. wannan cikin suratul nahl aya ta 102 qul nazzalahu ruhul qudus ka gani wanda ya sauko da shi gare shi shine wa wannan rai mai tsarki shine mala'ika jibril. So a qur'anancin kan ce ruhul qudus ana nufin mala'ika jibril, mafhum? sai Allah ya turo mala'ika jibril ya taimaki Isa alaihi salam. wannan yake kuma bayyana ma da malamai suka ce duk karfin mulkin mai mulki a duniya iya neman taimako da karfafawan Allah. yanzu ba haka ba wani sai ce to annabi kuma iya neman taimako ne? annabi ne Isa yana cikin ulul azmi amma duk da haka ya nemi taimako. Allah ya kara mar taimako da mala'ika jibril. wurare nawa Allah ya turo mala'iku suka taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. mala'ika jibril ya zo filin yakin badar, an yi badar da shi, wanda har annabi yake ganawa da mala'ika jibril akan yakin badar, yana bayanin wanda suka fi kowa daraja a cikin sahabbai sunan da suka je ahlu badr. sai mala'ika jibril ce mu ma a mala'iku duk wanda ya je badar darajarsa a wurin Allah ta fi wanda bai je ba. hatta a cikin mala'iku wanda ya kawo sahabbai dauki ranar badar darajarsa a wurin Allah ya fi na wanda bai zo ba. so kaga annabi yana neman taimako. duk mulki idan mai mulki ya da shi ba zai iya shi kada ba sai an taimake shi. taimako na farko iya neman taimakon Allah. mulkin gidanka iyalinka kwaya daya yanka biyu in babu taimako Allah ba za ka iya ba. abincin sai ka fita ka rasa inda za ka nemo shi. wani matansa wani ƴaƴansa 19 ƴaƴansa 27 yana ciyar da su da sauki, kai mace ɗaya ne da ƴaƴa biyu kuma ga su abin tausayi ba ka iya yi sai hannu baka hannu kwariya sai Allah ya taimake ka. in ka kawo abincin a iya dafawa sai da taimakon Allah. in ba taimakon Allah ba zai da ku ba. so a kome muke ciki sai mun nemi taimakon Allah. ba matakin da dan adam zai kai wai yayi tunanin bai neman Allah ya taimake shi ya karfafe shi. ran da kaji baka da bukatan taimakon Allah daga zar kuma lalacewar ka ta fara. tunda annabi irin Isa alaihi salam iya neman a taimake shi, aka taimake shi bi ruhil qudus. shi yasa Sheikh Abubakar Muhammad Jumi Allah ya masa rahama ya taba magana a tafsiri ke cewa babu daga cikin annabawan da suka sha wahala na da'awa akwai annabi Lut. me dalili? saboda bai samu mataimaki ba. amma duk sauran annaba za ka ga suna da mataimaki, ga annabi Musa ga annabi Harun. in ka dauki misali annabi Muhammad ya samu taimakon sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum da sauransu. amma annabi Lut ya zo yayi aiki ne shi kadai gayya, sai zama ya sha wahala. sai ce rashin mataimaki yasa wahalarsa ta kai iyaka. to kaga hatta annabawa da manzanni suna neman taimakon mutane bare dan adam. shi yasa babu wani abu na rayuwa na mulkin gidanka ko anguwa ko jiha ko kasa ko wani bangare ko wani association ko wani union da za ka iya babu taimakon Allah. in limanci ne sai Allah ya taimake ka. in ba haka ba wallahi sai ka shiga ta hadda da kai aran ma ne kullun ka je haddan Fatiha ba ta zuwa kuma ya za a yi sallan haka. duk inda ka gwada Fatiha ta gagara zuwa dole wani sai ya jawo ka a bar mai iya Fatiha ya shiga. sai ka ji wuta ta dauke kuma in ka dawo gefe sai ka ji Fatiha ta zo a bayan kauce gaba za ta zo ta ba. so kaga kana neman taimakon Allah hatta abinda muka karanta ya zo fa a lokacin da muke bukata akwai taimakon Allah. in ba haka ba wata sai abun ya dauke wuta ka san abu amma sai a shafe shi ka ji kawun baka san shi ba. da haka annabi Isa iya neman taimako Allah ya taimake shi. walau sha Allahu da Allah ya so. kalmar law din nan shartiyya ne, wato law sha'a shartiyya ne. sha Allahu nan shine asalin me, shine fi'ilu shart yazo kuma tare da fa'ili. sannan ikitatal ladina min ba'dihim shine jawabu shart. da Allah ya so maqatatal ladina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan annaba ba su yaki ba min ba'dihim bayan su. saboda me? min ba'di ma ja'atumul bayyinat, saboda bayyanannun abubuwa sun zo gare su, hujja ta bayyana karara gare su, an turo annaba sun zo da mu'jizozi. yanzu don Allah idan mutum ya son gaskiya a ce ka rayu da annabi Isa ya zo ya samu mahaifinka makaho ya warkar da shi, mutum ya mutu da izinin Allah ya ce tashi, mutum ya tashi, a kawo kuturu ya warkar da shi, ka rayu da shi ka ce ƙarya yake, za ka yadda? hankalinka zai kawo? amma fa ɗan adam da ƙin gaskiya haka sun ta manzanni. ko ba faɗin ba har filin kiyama annaba za su tsaya gaba ga Allah su ce ya Allah mun isar da sako
sai wani ya kalli annabi ya ce wallahi Allah ƙarya yake mana ba inda yazo wallahi ƙarya yake wallahi har a filin kiyama fa duk abin da muke ganda sai an kareta su kisa dan adam yana da wahalar sha'ari waɗannan manzannin sai annabi Muhammad ya zo ya shaida ya ce Allah sun isar da sako don mun karanta kaza ya kafa hujja tukunna ake yadda amma mutanen za su tsaya gaba ga annabi su ce annabi Musa baka zo ba wallahi Allah da ka aiko shi yawon sai da shi wallahi muka yi tajira bai zo ba annabi Isa wallahi bai haka za su fada saboda dan adam duk karfin hujja dan adam na son musu zai iya yi shi saboda dan adam yanayinsa haka yake imani ne ke iya sa ka bi gaskiya amma bisa ga yadda ran dan adam yake in babu imani to ba halitta ke da son gaskiya ba abin da yake sa ka bi gaskiya shine imani abin da ke sa ka yi kuskure ka gyara shine imani abin da ke sa ka yi fatawa ka warware in ka fahimci gaskiya shine imani in ba haka ba to dan adam baya iya karban gyara dan adam zai iya ga duk hujja zai karyata to shi zake hatta annaba ana karyatawa in ba haka ba wa zai rayu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya karanta Qur'ani ya duba mu'jizan da ke Qur'ani ya ce Qur'ani ba gaskiya bane ka shiga field na embryology ka ga me Qur'ani yayi ka shiga field na oceanology ka ga me Qur'ani yayi ka duba irin mu'jizozin Qur'ani ai ka san wallahi dan adam bai isa yi ba wallahi dan adam bai sai ka kashi ne cikin darin mu'jizan Qur'ani ba kai ka san wannan maganar Allah ce amma duk da haka dan adam ya ji gaskiya zai ce mu wallahi ba mu yarda ba so shi yasa dole fa shiriyar nan sai mun yi da gaske Allah ta'ala ya kara mana shiriya walakin ikhtalafu sai dai mutane sun yi sabani saboda dabi'a su ne wane ce fari wane ce baki wane ce ayi wane ce kada ayi Allah ya ce faminhum man amana daga cikin mutane akwai wanda suka yi imani man din nan ba iya nufin mutum ɗaya bane yufidul umum ne minhum man amana akwai abubuwan da suke amfanar da umum kaman man kaman al wa al tufidul kull fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alim inji ibnu usaymin rahmatullahi alayh so wa minhum man amana daga cikin su akwai wanda ya yi imani ba mutum ɗaya ba a cikinsu a kodar da suka yi imani muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin masu imani kuma ya mana ƙarin imani din wa minhum a cikinsu man kafar a wanda suka kafirce wa Allah yanzu simple example wani lokaci sai Allah ya baka duk hujjar duniya ta akwai Allah kuma shi kadai ne sai ya toshe basirarka kai ya dace ka tabbatar da samuwar Allah sai ka kare ta samuwar Allah a wannan generation an yi wani mai bincike da a duniya ta amince da ana kwatanta karfin aiki dinsa da mutane irin su Einstein Albert Einstein shine wa Stephen Hawking yayi research iyakar research a Cambridge University of Cambridge lokacin da dai karatu a wurin nayi wani course har gidansa an nuna mun ga inda yi zama na lokacin da yake Cambridge yake bincike duniya ta amince mai ilimi ne yayi bincike akan universe na daga cikin abin da ke bayyana girman Allah ka yadda akwai Allah shine bincike akan universe yayi bincike a physics yayi discovery da dama ya samu prize a duniya irin black hole nasa amma addininsa yace shi bincikensa ya bayyana masa babu Allah kuma wallahi in ka karanta abin da ya bincika abu ne karara da ke tabbatar akwai Allah din kai ka tabbatar simple example ka duba girman universe ka ce ba Allah ga yamu mutum ɗaya da ya sayi fili 50 by 50 gina kansa ya gida yanzu saman nan ka kalle daga ce babu wanda ya yi ta kuma tun da muka dashi bata lalace bata barke bata fado ba kuma ce babu Allah haba jama'a ai gida bai gida kansa masallaci mota ta taba yin kanta yanzu zaka yadda ai mota a ce ita tai kanta kawai ka ce by nature ne haka kawai kaza hadda kaza ba jama'a ai waɗannan duk hujja da ke bata akwai Allah ne imamu shafi rahimahullah na cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun a duk abin da ka duba a duniya akwai abin da ke bayyana maka Allah ɗaya ne a ko menene ka duba akwai alamar Allah ɗaya ne kuma akwai abin da ke bayyana akwai Allah ba za ka iya kora Allah ban ka duba halittunsa walau sha Allah da Allah ya so maqtatalu da ba su yi wannan yaki ba wannan taukidi ne ana taukidin abin da aka faɗa a baya amma duk da haka mutane son gaskiya yasa sai sun yi yaki walakin Allah sai dai Allah ya falu yana aikata ma yuridu abin da ya so tunda ya basu ya ba mutane zabi ko da me yake so wasu sun zabi su yaki sun je sun yi yaki yasa annabawa da dama da suka zo sun yaki da wanda suka ki gaskiya
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi yaki min babil misal annabi Musa Fir'auna ya yake shi ya bi shi akwai annaba da dama da sun yi wannan annabi Musa yayi gwagwarmaya da Fir'auna annabi Ibrahim yayi gwagwarmaya da masu bautan gumaka so da don an ce yaki ba iya nufin kodayaushe shine ma aiki da makami ba yanzu da'awa wa'azi kadai jihadi ne a musulunci ka zauna ka ce Allah ya ce ka fahimtar da mutane addini a musulunci sunansa jihadi mafhum tayyib walakin Allah sai dai Allah ya fali yana aikata ma yuridu abin da yaso fara ma akan aya ɗayan nan zamu tsaya sai Allah ya kai mu gobe zamu tashi akan aya ta 254 insha Allah ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala